ne. Kai ne farin ciki na, annuri na. Na baki mallakin kai har rayina. Kome na ma kawai kai mun uzuri ka san so ne. Yawa ne idan kika daina kula ni yan mata. Yawa ne ni ba na sauke min rata. Na waye sanadin ka na gane kwarai na kai. Ka gane so ne sakani nake wuta. Kyakkyawa ni mallakin ki kullum shi na yi hari. Soyayya ko da an ce min bari ba ni bari. Na zama ke gudu na zama sa gudu kanki nake jura hari. Ni ke ce a duniya ta masu uwa ke gadara. Soyayyar kiwa za ya kai ni na cika goma na fitara. Ke ce cikar muradi bude ido ke dai za na sani kin gane. Shige maka jan kunnen ka nake duk mu ne. Karki gani ki rike da abin da nake nema. So na biya miki karre ki dawa ki mini alfarma. Ni dai kin mini kauna san mini zo ga tabarma. San ki nake karki tike auren ki nake nema. In kin bar mini kauna kin mini sana da girma. Zan yi fada a ce mu rabe lallai ko akwai fama. Baba ne zama yar gata, san ka ya bar mini ban ji ban gani kanka nake wauta. Burin rayuwa ka zama garkuwa ne wasu arata. Zana mace in ka bace ka matso ka dagan tuta. Jani mace zuwa karmi rabuwa gunka na zan mata. Babu saki kana da haki auren mu na kauna ne ka gane. Production. Ina gane.